mai tarin falala da alkhairi in ji ya Allah, ya jama'a banda kasala mu miƙe don neman falala, darajoji ga kuma ni'ima ga dimbin rahamar Allah, mu nemi tuba in ji Allah zai yafe darajar Ramadan. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai taken kai muke jira. Kai muke jira, mutane suna ta bibiyar wannan shiri don su san hukunce-hukuncen da ya kamata su tara da abubuwan da ya kamata su tanadi don samun riba a cikin wannan wata mai albarka da muke ta dakonsa muke ta jiransa tsawon shekara ɗaya. Muna ta jiran wannan ibada ta Ramadan. Muka siffantu da siffar magabata na kwarai yadda suke ta addu'a tsawon wata shida da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya rayuwarsu ta zama ta yi tsawo har Allah ta'ala ya sa su samu kawunansu a wannan ibada ta Ramadan mai zuwa. Ko shakka babu, tsawon wata shida za a gani magabatanmu na kwarai suna ta addu'a Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allah kai rayuwarmu zuwa ga watan Ramadan. To ga mu a cikin watan Sha'aban, wanda muna cikin dai hanyar cikin wannan dama ta addu'ar cewa Allah ta'ala kai rayuwarmu ga watan Ramadan. Da yawa daga cikin mutane za a ta murna wannan wata da su, amma Allah ta'ala ba zai ba su damar shiga cikin wannan wata na Ramadan ba. Sai ko mutum ya mutu jiya da safe, ko ya mutu da rana, ko ya mutu da daddare, duka wannan ga Allah subhanahu wa ta'ala mai sauki ne, wa ma zalika Allahi bi aziz. Dan haka wannan bako namu da muke ta jiran zuwansa, za mu shige shi a cikin amincin Allah ko mu kammala shi a cikin rahamar Allah. Shawararmu da muke ta ba mu masu shirin shiga cikin wannan azumi mai albarka, daga cikin shawararmu ta gaba shine iya kokarin ka ya kai dan uwa musulmi, ka ga cewa duk abokanka da za ka haɗa su a cikin wannan wata na Ramadan su zama mutanen kirki ne, ba mutanen banza bane. Kar ka yadda ka yi abokai da waɗanda za su je su sa kuna gulmar mutane, kuna cin naman mutane, kuna aibata mutane, ya zama kun tashi zero ba kun lada a cikin azuminku. Ya iya kokarin ka ga cewa waɗanda za ka zama da su zama mutanen kirki, waɗanda za su ƙara ma ƙaimi da ƙara ma kwarjini da ƙara ma kuzari wajen ganin cewa kuna ta karanta alkur'ani, kuna ta zuwa masallaci, kuna ta ibada. Kar ku mai da rayuwarku ta zama abin wasa, kar ku koma kuna ta kallon fina-finai series a kalli fim mai awa kaza. Wannan ba ibada ba ce ta mumini a cikin watan Ramadan ba. Daidai da abubuwan da kake ganin cewa ba lada ba zunubi, shine zaka je ka zauna ka bata maka lokaci akai a wannan wata na Ramadan da muke tinkara. Bai kamata musulmi ya haka ba. Ya kamata ya zama abokanka managarta ne, abokanka mutanen kirki ne, abokanka hafizan alkur'ani ne, abokanka masu kame ganin su ne da kallon haramun, abokanka masu kame harshen su ne daga abin da zai bata musu ibada ta Ramadan, abokanka masu tsarkin zuciya ne, abokanka masu cire dukiyarsu ne suna taimaka ma gajiyayyu da marasa ƙarfi a cikin watan Ramadan. Madalla ga mutumin da Allah ya datar da shi da abokai na gari a wannan wata na Ramadan. Madalla ga matar da take zaune a gidan mahaifanta ko a gidan mijinta ko a gidan 'yan uwanta, ba ta damu da fita ba don ka ta je ta ja hankalin maza su bata ibada su ta Ramadan ba. Madalla ga mutanen kirki, madalla ga mutane masu ibada ta kwarai a cikin wannan wata na Ramadan. Muna ba da shawara da cewa a nisanci abokan banza, a kusanci kuma abokan kirki a cikin wannan ibada da muke tinkara ta Ramadan, don ya zama cewa mun ribata da damar da Allah ta'ala ke ba mu bayansa a cikin wannan wata mai albarka. Watan Ramadan Karim wata ne wanda ke tsalkake zukata daga zunubi da datti da kuma kurakurai. Babu abinda musulmi yake nema illa ƙarin lada da kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ta yaya za ka yi ka yi wasa da damar kirkinka, damar nagartarka, ka bari abokan banza su ɓata maka wannan damar taka? Wannan ba abin so ba ne, ba abin maraba ba ne, ba abin lalai ba ne. Mutum ya yi wasa da wannan damar ta hanyar da zai bari lokacin sai tafi a banza ba. Shawarar mu ta gaba, yan uwa musulmi, ya zama zukatanmu suna da alaƙa da masallatai a wannan wata na Ramadan. Zuciyarmu ta zama tana ɗamfare da masallaci,
kunnuwanmu suna jiran su ji kiran sallah, idanunmu suna can suna karanta alkur'ani a masallatai, harshenmu yana ta maimaita ambatan Allah a cikin wannan wata na Ramadan. Madalla da mutumin da ya shagaltar da kansa rayuwarsa ta ƙare a cikin Ramadan wajen da'a da biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Madalla ga mutumin da zuciyarsa ta zama dangane ga masallaci tamkar kifi a cikin ruwa ne. Kar mu yadda zuciyarmu ta zama tamkar tsuntsu ne a cikin abin da kejinsa dangane ga zukatanmu da masallaci. Mumini da masallaci a watan Ramadan tamkar kifi ne da yake cikin ruwa wanda baya da kwanciyar hankali, baya da zaman lafiya idan bai ji shi a cikin ruwa ba. Munafiki kuma zuciyarsa ba ta da kyakkyawar alaƙa da shi da masallaci, sai ya zama kamar tsuntsu ne in ya shiga masallacin, kamar tsuntsu ne a cikin keji. Allah Allah yake gudu, Allah Allah yake samu dama ya fita. Duk wani tsallen da kaga tsuntsu ne a cikin keji ba exercise bane, ba wai motsa jiki bane, neman wajen tsira ne, neman wajen gudu ne, neman wajen tserewa ne, yana so ya lallaba ne ya tsere. To haka munafiki zuciya sake da masallaci, Allah Allah yake ai sallama ya gudu, Allah Allah yake tsere. La ilaha illallah. Madalla ga zuciyar mumini wanda shi kuma a masallaci, in yana masallaci daɗin da yake ji kamar kifi ne a cikin ruwa, yana jin daɗi, yana morewa, yana samun nutsuwa. Haka ake son musulmi ya zama alaƙar zuciyarka da masallaci, kana tafiya kana takbiri, Allahu akbar, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, har zuwa ga masallaci. Kana mai wannan aikin alkhairi, kana mai wannan ƙoƙarin, kana mai neman dacewa da rabauta a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kada musulmi ya yadda ya yi hasarar damarsa a cikin wani lokaci na Ramadan. Shawarar mu ta gaba, yi ƙoƙari ya kai ɗan uwa musulmi ya zama cewa kayi abin da zai amfana da kai a rayuwarka da kuma lahirarka, ka kauce ma dukkan abin da zai iya cutar da kai a nan duniya da kuma lahirarka da kabarinka. Kar ka yadda ka sha wahala a kabari. Ka yi ƙoƙarin amfanuwa da damar da kake da ita a cikin wannan wata na Ramadan, da kuma amfanar da 'yan uwanka musulmai a cikin wannan wata na Ramadan. Menene hanyar amfani da 'yan uwanka a wannan wata na Ramadan? Shine koya masu alƙur'ani, ba su abin da za su ci, su yi buɗe baki da shi, su yi sutura da shi, musamman marayu, gajiyayyu, 'yan gudun hijira. A taimaka ma juna a cikin wannan wata na Ramadan, a tallafa ma masu ƙaramin ƙarfi, a agaza ma waɗanda ba su da shi, a nema masu taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Shawara ce a cikin wannan wata na Ramadan ya zama cewa mun yi amfani da wannan damammaki namu, mun yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Kar mu yadda mu barar da ayyukanmu ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala baya so. Shawara ta gaba, 'yan uwa musulmi, kada mu yawaita yawan cin abinci wanda baya da ma'ana a cikin watan Ramadan, saboda zai shagaltar da mu, ya kashe mana jiki, ya sa mana kasala daga ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, da yawan tsayuwar dare, da kuma yawan karanta alkur'ani da ake bukata ɗin. Haka matan gida, wanne yawan dafa abinci yana shagaltar da su daga da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zama azumi wata ne da ke tsalkake maka imani, kazalika kuma ya tsalkake maka lafiyarka daga yawan kitse a jini, da yawan abubuwa marasa amfani da ka dinga ci, kana tarawa, kana tatteba, kana kiba mara fa'ida. Ko asibiti ka je sai ga likitoci suna ce maka a nisanci yawan cin abinci idan lokacin kwanciya yayi. Likita zai baka shawara, lokaci kaza ka bar abinci, lokaci kaza kuma karka ci komai. Da yawa likitoci za su ce maka da karfe 5 ka gama da cin abinci, saboda su nuna maka yawan cin abincin ba sun shi ake ba. Su ce ma ka dinga yin azumi a cikin rayuwarka, don su nuna maka muhimmancin ibadar da ake bukata cikin azumi. Tana ƙara maka lafiya, ta tsalkake ma jininka daga datti da kitse mara fa'ida, mara amfani. Amma yayin da musulmi ya dimanci cin abinci, to sai ya zama baka yi hikimar da ake bukata a cikin Ramadan ba.
daga cikin hikimomin ramadan shine karanta shi abincin da sanya ma kanka natsuwa da kuma kauce ma yawan aiki da kai ma yawan gajiya za ka nema ma kanka ka kauce mata ka nemi sauki a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. in uwa musulmi, shawararinmu a dangane ga mai ibadar ramadan shine abincin ka zaɓa, ka ci abinci don ya baka ƙarfi da kuma samun nutsuwa da za ka yi azumin gobe, amma ka zaɓi abincin da kuma ke gina jiki. Kar ka ci abincin da baya gina jiki sai dai kawai ka ƙoshi amma ba zai baka amfani a cikin jikinka ba. Yi ƙoƙari iya iyawarka kaga cewa ka yi balancing diet ɗinka, ma'ana ka ci abu mai amfani wanda shi ne zai gina ma jiki ya baka wani ƙarfi da za ka samu, ga ƙarfin imani ga ƙarfin jiki wanda shi zai taimaka maka wajen gudanar da ibadarka a wannan rayuwar taka. Shawara ta gaba yan uwa musulmi dangane ga abin da ya shafi wannan ramadan da muke yi, mu ƙaurace mai yawan zuwa kasuwanni musamman a goman ƙarshe na ramadan. An fita da daddare an je kasuwa sayayya, a irin wannan lokutan sai ga har 12 dare ba za ka fahimci kanci ma dare yayi ba, saboda mutane suna ta kasuwa, ana ta sayan takalmi, ana sayan jakunkuna, ana sayan dan kunne, ana sayan sarƙoƙi, ana ta zuwa wajen tela karɓo ɗinki. Ya Allah, dan me ba za mu sai kayan mutum yanzu mu aje ba? Mu saya mu aje tun yanzu domin ya zama cewa mun farraga kawunanmu a wancan lokaci da ya rage da ibada da azkar da yawan kanta alkur'ani da itikafi a masallaci da sanya ma kawunanmu wani wuridi na karanta alkur'ani a kullum. wannan lokaci ne da ake buƙatar tahajjud, ake buƙatar qiyamul layl a goman ƙarshe, amma lokacin zaga wani kuma ya ji ya kai 12 dare karfe 1 yana kasuwa, ya ji ya kwana wajen tela. Ya subhanallah, me yasa ba za ka ba ɗinkin batun da wuri tun yanzu, tun kafin azumi ya yi nisa, ya zama ka rage ba kanka wannan ɓata lokacin da za ka je ka dinga yi mara ma'ana a shagunan teloli, a shagunan masu sayar da kayayyaki. Ka siya tun yanzu ya ɗan uwana musulmi, ai haƙuri da abin da ya samu. Amma da mata da mai gida an shiga mota ɗi an yi waccan kasuwa ba a samu ba, an dawo wannan kasuwa ri ba a samu ba, an koma waccan kasuwa ri ba a samu ba. Kuna ɓata ma kanku lokaci a lokaci mai tsada, lokaci mai albarka da ya kamata a ce an zo an tsaya an mai da hankali wajen ganin cewa an yi abu mai amfani a cikin rayuwa wannan azumin. An yi abu wanda yake shine zai samu maka lada a nan duniya da kuma lahira, amma ajiya ta ɓata lokaci a wajen abin da ba shi da fa'ida. La yusmin wa la yughni min ju. Wannan ba dubara ba ce, ba tunani bane mai kyau ga musulmin kirki ya zama baya fa'idanta da lokacinsa ba, ya yi ta ɓata makansa lokaci a irin wannan tafiye-tafiyen da yawace-yawace da daddare da rana, kasuwa, cakuduwa, maza da mata, ai tai saboda me? Saboda rashin sanin abin da ya kamata. Wannan ba daidai ba ne, ya zama kuna ta zuwa kasuwa ku cakudu maza da mata a cikin watan ramadan, wasu da azumi a bakinsu, wasu kuma sun sauki azumi a lokaci mai tsada, a je ɗauki takalmi a je aikin aitaran abin nan kwarkwasa tsakanin masu kasuwa da masu sayan kayan. La, mu kaurace mu duka wannan abubuwan yan uwa musulmi, mu nemi taimakon Allah subhanahu wataala ya agaza mana, ya taimaka mana, ya gafarta mana, ya sanya mu daga cikin bayansa managarta wanda yake karba masa ibadar ramadan, ya zama kuma mun zama daga cikin ahlullahi wa khasatuhu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. mai tarin falala da alkhairi in ji ya Allah, ya jama'a banda kasala mu miƙe don neman falala, darajoji ga kuma ni'ima ga dimbin rahamar Allah, mu nemi tuba in ji Allah sai ya fi darajar Ramadan.